da ana murna da mutuwa wannan ba abin da zamu ce sai dai mami murna. Assalamu alaikum, me suna malam? Sunana Muhammad Sami. To me zaka ce a wannan rana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiga wani irin yanayi da mutabar suka kama a cikin shirin, inda idan muka tuna irin rayuwar da muka yi da yanayin mu'amalar da muka yi da su da za su tafi, da irin rabuwar da muka yi da su cikin fara'a da jin daɗi, in muka tuna wannan abin ba ma gane ina ma muka dosa gaba ɗaya. Amma dai za mu ce da ana yin murna za mu musu murna, saboda sun samu shahada. Na farko sun yi shahada, na biyu kuma sun dawo daga hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ana murna da mutuwa wannan ba abin da zamu ce sai dai ma mu murna. To masha Allah, muna fatan Allah ya ji kansu ya musu rama, ya sada su da Annabi. Amin da Annabi. Manufa daya, gani da ku gaba daya manufa daya. Channel.